duka wannan sojoji ne. Ami kuma. Na'am. Kana ji na? Ya ake kawo muku makaman? In tambaye ka. Ta ake kawo muku makamai? Kamar ya ta ake kawo muna makamai ga muna shiga gari muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau mu bi Tsafe mu yi Huntuwa mu je Abuja mu bi Kaduna mu je Abuja ka ce ta ya za a kawo muna makamai motoci na ta sawa da marawa wani soja ya ga dama ya shigo pilot din shi ya sanyo bindiga cikin pilot ya zo ya kira mu karba mu bashi makudan kuɗi wanda in bindiga ana sayar ta 500,000 za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi aka ce muna wai ta yaya ake kawo muna. To masu bibiyan mu da kallon mu kamar yadda muka fara sa muku wannan bidiyo ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu cikin wannan bidiyo domin yau mun zo muku da wani tonon asiri wato wani tattaunawa da aka yi da 'yan bindiga a live bidiyo da ake yi a TikTok inda wasu daga cikin sojojin Najeriya suka tattauna da wasu 'yan bindiga inda a wannan tattaunawa an samu natija sosai ta inda wa'annan 'yan bindiga ba su kasa a gwiwa ba wasan tona wasu wato asirin 'yan siyasa na Najeriya da kuma wasu jami'an tsaron Najeriya da kuma fallasa wasu abubuwa wanda idan kuka yi cikin bidiyon nan za ku sha mamaki domin za ku ga yadda aka tonon asiri sosai kwarai matuƙa a cikin wannan bidiyo. Kun san abin ya zama kamar rainin wayo wai ana cewa 'yan ta'adda ga sunan ba a san inda suke ba ko ba za a iya maganin su ba ko mene da sauransu dai duka irin wannan surutai na banza amma za ka ga su 'yan ta'addan suna da shafuka na TikTok suna da shafuka na YouTube suna da shafuka na Facebook duk wata social media da aka shiga a abu su ma sukan shiga musamman TikTok shi da ya fi shahara yanzu suna zuwa su isar da sakonninsu kuma su yi duk abin da suka ga dama amma har haka kullum sai ka ji ana maganin cewa wai ana ƙoƙari wajen magance su ko kuma ka ga ana nuna cewa ma ba a san ina ne maɓuyansu ba da abin da ya kama da haka inda za ku san abin akwai renin wayo da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo za mu kawo muku cikakken tattaunawa da aka yi tsakanin sojojin Najeriya da kuma 'yan bindiga sannan za mu kawo muku tonon asiri inda aka kama ɗaya daga cikin wato jigajigan 'yan siyasar Najeriya wanda yake gwamnan Zamfara wanda yake wato ba shi ke kai ba tsohon gwamna wanda kuma yake da mukami a yanzu inda wasu zarge-zarge suka bayyana a kan shi ma tonon asiri aka kama wasu gwalagwalai da wasu miyagun kaya duka da in kun biyo mu za ku ga yadda ta kaya sannan ma ɗauke da wasu zafafan update da ba sai mun ce muku kaza a kansu ba ku da ku biyo mu domin ji da gani da ta kaya kawai abin da muke so yanzu ku mana like akan wannan bidiyo sannan ku mana sharing bayan kun saurara kuma sai ku ɗora mana da ra'ayinku a comment section mun gode mu je zuwa. Ashe ake wato manyan Najeriya ba su da kunya. Wannan dalilin yasa ashe ake zagin ƙananun sojojin Najeriya kenan. Saboda yau na saurari hirar da aka yi tsakanin sojoji da bandits kenan a live ɗinsu da suka shiga kenan sun haɗu. Amma da Allah ku saurari wannan bayanin har ƙarshe domin ku ji me yake wakana tsakanin 'yan siyasa da manyan sojojin Najeriya. Kayan da kuke tare da su kala bindigogin da kuke tare da su wallahi duk sai an gaya muna duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke wallahi ko da waya ko ba da waya ba muna da escort wallahi ko ka yarda ko ka yarda wallahi ban ma ƙarya wallahi sun matallahi rantsuwan musulmi wallahi ka ji na ce ma ba sai ka rantse ba mu mun yarda mun yarda ka rantse a cikin sojoji ne ake kiran ku kuma 'yan gari wannan dai babu abun da babu kasan babu inda babu informa haka ne tambayan da na mani soja ne suke kiran ko kuma civilian na cikin gari wallahi wannan ba ruwanka kahin civilian guda ya kira mu wallahi soja kuma ya kira mu wallahi daji wannan dajiya ina ji harakan ne rai ko sara ni ma tambaya dai mana na'am wa yake ba ku makamai wallahi ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su manyan mu kamar su a kenan kamar gwamnati mana gwamnati ka ya kunshi abu da soja gwamnati ne police gwamnati ne air force gwamnati ne immigration gwamnati ne custom ɗan siyasa ma gwamnati ne ko mu ba mu aiki da custom ba mu aiki da immigration muna aiki da ɗan sanda muna aiki da soja sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka shi ke ɗaukar bindiga ya bamu
kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin haraji su kawo muna miliyan 100 miliyan 150 miliyan 300 shanakan da muke korewa na fulani wanda suke gehe mu koro shanu mu saida kai baka mamaki a koro na gehiye da 10,000 a zo na cikin daji ko da kun kawo muna hari kuna ganin shanu ko ba ku ganin su ba a ganin su. To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu sai da shanun nan duka in muka sai da su duka a je a duka a sawo muna makamai da su. Suna aka sawo muna makamai aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa ga kalar bindigogin da kuke tare da sunan to ko mu dauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu dauko daidai da bindigogin ku mu haɗu ko kuma kuna da mu kwanta muku ko ka ko mun zuwa muku ba mu kashe. Osana, na'am. A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa wancan suna zuwa kaza. Na'am. Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki? Ban gane abin da kake nufi ba. Kai kana ma'amala da su ko kuma wani ne yake ma'amala da su daga cikin? Ni kai na yanzu haka ina ma'amala da soja yahi 10 wanda nake ma'amala da shi yanzu haka. Kuma manyan sojoji ko kuma? Duka manyan sojoji ne. Ami kuma. Na'am. Kana ji na? Ya ake kawo muku makaman? In tambaye ka. Ta ake kawo muku makamai? Kamar ya ta ake kawo muna makamai ga muna shiga gari muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau mu bi Tsafe mu yi Huntuwa mu je Abuja mu bi Kaduna mu je Abuja kace ta ya za a kawo muna makamai motoci na ta sawa da marwa wani soja ya ga dama ya shigo pilot din shi ya sanyo bindiga cikin pilot ya zo ya kira mu karba mu bashi makudan kuɗi wanda in bindiga ana sayar ta 500,000 za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shakka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai. Okay. To da Allah gaskiya Wasana. Ka muku su kenan. Na'am. Wasana. Na'am. Tsakaninmu da manyan sojoji da suke dokan wanga ta'addanci sai dai mu sai Allah ya isa tsakaninmu. Wallahi abokina inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya kowa ya fahimci gaskiya ya ji tsoron Allah ya kyautata ma kanshi wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban jikokin mu to kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane mu samu mu ci arzikin mu sai girage mu je kasashen waje mu je mu gano mutane mu dan gano duniya kaga mu da ku mu ci da kaga ne yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo yanzu haka in zaka dawo ka ce kai gaba ɗaya wanga ta aikin da kake yi ka ce kai ka abin ka to ka bayyana ma duniya wallahi sai an karbe ka wallahi tallahi ba za a kashe ka ba sai an karbe ka wanda yake kuma wallahi za a doke ka matsayin mutum mumini wanda ke za a fahari da kai kai baka san harkar siyasa ba kai yanzu kana matsayin soja kai saurare ni ka jiya kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba yanzu ai kowan ga ta'addancin da kaga ya kici canyewa harkar siyasa ce yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin wani dan siyasa ba zai samu hawa ba sannan muka bar wanga ta'addancin wasu yan siyasa daga nan kuɗi ya kace gare su wani in ma zai sai certificate ake ce mai komina ne na siyasa wasu yan bindiga sun ga dama su hada mai sama da miliyan 200 su bashi shi aka bar wanga ta'addanci ina za su samu waɗanga kuɗin haka ne wai To amma wanga ta'addancin kaga ana turo masu kuɗin tsaro da wace bura uba sai su dahe wani ma wata in ya zo ba su biyan ƙananan sojoji waɗanda suke wa Allah ga baki da yau asirin waɗannan wa Allah ga baki da yau asirin waɗannan miyagun da suka hana arewacin Najeriya zama lafiya waɗanda muke zargi daman can tuntuni su ne waɗanda ta sanadiyarsu wannan harka ta ta'addanci take sake ta'azzara yau Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'o'in da muka yi shekara da shekaru muna yi Allah ya fara tona musu asiri daman mun dade muna addu'a mun kuma san Allah yana sauraron bayinsa da aka cutar da aka zalunta irin jina ne da ake zubarwa da yadda ake sace mutane a harkar banditry din nan da harkar kidnapping din nan ana wulakanta mutanen da basu ji basu gani ba wallahi mu mun san Allah ba zai bar wannan zaluncin ba lokaci ne kawai zai yi da malam Bahaushe yake cewa rana dubu ta ɓarawo
farahira na ɗaya ta mai kaya. To yau Allah ya fara tona asirin waɗannan mutanen. Yanzu ku duba ku gani rahoton da muke cin karo da shi yanzu hukumar EFCC ta kama wani jirgin Ethiopia a Malam Aminu Kano Airport da ke nan birnin jihar Kano, wanda wannan jirgin yake makile da gwalagwalai na zinare, kuma a tare da haka aka kama akwati 15 kamar yadda Majiya take fitarwa. Wannan akwati 15 din wanda suka ɓoye ba su faɗi ko menene ba, amma sun yi highlighting cewa yana kunshe da wasu abubuwa masu ɗaga hankalin ɗan adam, yana ɗauki da wasu abubuwa masu matukar haɗari, wanda kai ka san wannan amma faɗi abin ma ba alheri bane ba. Kuma wannan jirgin aka tabbatar da cewa yana da alaƙa da tsohon gwamnan jihar Zamfara, sanatan jihar Zamfara mai ci a yanzu, wato sanata Abdulaziz Yari, wanda daman zarge-zarge mutane da yawa sun dade suna hasashen cewa wannan matsalar rashin tsaro ta ta'azzara a jihohin Zamfara, akwai irin wannan matsaltsalin na haƙar ma'adanan gwal a Zamfara da ake yi, wanda mutum biyu aka kama waɗanda suke da alaka da shi Abdulaziz Yari, sanatan jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda sun amsa laifinsu, su ma kuma sun tabbatar da cewa suna cikin wata ƙungiya ne wadda wannan ƙungiyar tana haƙar ma'adanai a jihohin Zamfara, Kebbi da sauran wurare ba bisa ka'ida ba, wanda yake tabbatar maka da cewa ita wannan ƙungiyar ba bisa ka'ida take ba, ba ta da sahalewar gwamnati, ba ta da rijista da gwamnati, ba a ma san da zamanta ba, da aka tana gudanar da ayyuka na haƙar na jihohin Zamfara gwamnati ba. Saboda haka zargin da muke irin waɗannan dalilan su ne suka hana a yi noma a jihar Zamfara, aka kori manoma daga gonakinsu, su ne suka hana komai ya tafi daidai, su ne suka kawo matsalar rashin tsaro, shi ne suka kawo matsala ta kidnapping da banditry da sauransu. Wannan abin shine abin da ya ta'azzara ta'addanci da ake fama da shi a jihohin Zamfara da sauran yankunan nan, saboda akwai makiya Allah matsiyata da kullum burinsu bukatunsu su ne a gaba fiye da zaman lafiyar al'umma, fiye da tabbatar da security da tsaro da zaman lafiyar jama'a gabaki da. Saboda haka muna kira ga gwamnati da sauran hukumomin tsaro, musamman waɗanda suka ci da wannan barnar, lalle ya tsaya a zurfafa bincike a kai, duk wanda yake da hannu a kama mana ɗan iska, a hukunta mana tsinanne, a kuma ƙara bayyana mana su a kafafen sadarwa don 'yan Najeriya musamman arewaci su gano suwaye makiya arewa a Najeriya, suwaye suke shiga rigar shugabanci suna yin ta'addanci, suna yi wa mutane abin da bai kamata, ana ta'addancin tsaro a ƙasar nan. Lallai lokaci ne da Allah da kuma addu'ar talakawan Najeriya Allah ya fara amsa ta wajen tona waɗannan matsiyatan shugabannin asiri. Arnan Jos, ne wai idan an kashe ku, nawa kuka kashe ku? Za ku iya kirga adadin mutanen da kuka kashe? Har general na soja kun kashe, kuma kun kashe banza ba abin da aka yi. Nan aka zo aka kama wanda suke kashe musulmai a hanyar Jos, duk kafirai ne, baƙaƙen Yahudawa annami mai. Mene idan an kashe ku, nawa ku kuka kashe? Kuke ta ikirarin a kama Danfo, a kama Sharfaddin, idan an kama su mecece ribar ku? Idan kuna so a daina kashe ku, kawai kuma ku daina kashe wasu, shine gaskiyar magana. Idan ban manta ban nan aka je 'yan maulidi suka dawo daga gidan ɗayi da Bauchi, wannan can Bauchi, kuka tara mutanen nan kuka yi musu yankan rago. 'Yan dawowa daga aikin hajji kuka tara bayin Allah nan kuka yi musu kisan gilla. Wasu za su je ɗaura aure jis, kuka tare kuka yi musu kisan gilla, wasu suka tsiro, wasu kuka kashe su. Fasinjoji idan sun zo za su wuce ta hanyar mangumangun nan ku tare su, ku yi musu kisan gilla. Dangin uwar ku wa taɓa fitowa ya ce a kama ku? Musulmai nawa kuka kashe waɗanda ba ma 'yan jis bane, ba su ji ba, ba su gani ba? Ko kuma su musulmai ba rai ne da su ba? Alaikun salam. Akwai. Kuke ta magana a kama Danfo, idan an kama Danfo za a daina kashe ku ne? Ko an kama Sharfaddin za a kashe ku ne? Idan ba kwa so a kashe ku daina kashe mutane. Bari na gaya muku wani abu, in ma Fulani ne suke yin kisa, kun kashe musu mutane a baya, Fulani kuma ba sa yafuwa. Kuma na rantse da Allah, idan Fulani ne suka yi wannan kisan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ba a taɓa yin kisa na fito na ce Allah ya saka mu alkhairi waɗanda suka yi ba sai a wannan kisan. Nawa kuka kashe musu? Wanda kuka kashe sun da daga hanyar daga wajen maulidi kan ba Fulani ba ne? An gaya muku Fulani suna yafuwa? Kaɗan kuka fara gani.
wallahi in dai za ku dinga tara musulmai kuna kashewa wallahi bala'i da masifa yanzu kuka fara gani. Tsinanni jakai kafirai baƙaƙen yahudawa kun daɗe kuna kashe mutane an kashe muku mutane tsiranu kun fito kun dama mutane a social media dangin dun uwar ku kaɗai kuke da baki. Ai in dai ba za ku daina kashe musulmai ba to ku rubuta ku ijiye kuma ba za a daina kashe ku ba. Shawara ta guda ɗaya zuwa gare ku da ku da musulman jas ku tsaya ban ce dole sai kun haɗa kai kun yi zaman lafiya ba amma dai ku daina kashe-kashen juna. Wannan shine wannan gwamnan naku katan banza da ba abin da yake iya barkatawa in zai fito ya dauka mataki ya fito in ba zai fito ya dauka mataki bai bari wallahi ku kai musulmai wuya. Kuma wannan kisan da aka yi muku barin gaya muku ba Hausawa bane ba suka kashe kuma kila wasu yaran ne ma can daban kuka je kuka tabo kuka kashe musu nasu sun ga ba za su iya juriya ba suka fito suka fare muku dauke daidai kuma za ku ci tsilan uwar ku wallahi ba dai kashe mutane ba wallahi arnan jas ku ci gaba za ku ci ni ban taba ganin bakaken kafirai yahudawa ma irin ku ba za ku ci uban ku wallahi. To assalamu alaikum ina kowa da kowa fatan alkhairi ku yi hakuri na zan yi magana a gurguje ba wai dogon magana saboda yau ina cikin wani yanayi na bana cikin jin daɗi kuma ina azumi kuma wallahi ina azumin yau na tashi da shi kuma na tashi da zazzabi amma dai da haka ina to amma magana ya zama dole ne da zan zo in yi saboda ana barazana da rayuwata kuma dole in fito in yi bayani domin a gane cewa ana barazana da rayuwata. In na waye gari na mutu to a gane cewa ba wai mutuwa ne haka nan kawai na waye gari na mutu ba ko kuma wani abu ya faru da ni ba wai wani abu ya faru da ni a mazaunin Allah ne ya kawo shi ba a'a da silar wani ne ko kuma a waye gari a tadda an je min ciwo ko an yanka ni ko kuma an raunata ni to shi ma jama'a ku waye gari cewa ba wai ni ne wa kaina ba domin ina sani ba zan raunata kaina ba saboda ni ba mahaukaciya bace kuma ina sani ba zan kashe kaina ba saboda ni ba jahila bace domin na san idan na kashe kaina ina ne inda karshe na zai je karshe wuta zan tsinci kaina kaga ba zan kashe kaina ba kuma ba zan ji wa kaina rauni ba. To na fara magana ne ku yi haƙuri ban sani ko za ku fahimce ni saboda ina cikin wani yanayi ne ina cikin fargaba ne saboda ana barazana da rayuwata ana san a kashe ni akan bidiyo da ne akan Adam Ezongo akan abin da matar Adam Ezongo maman Haidar ta yi akan bidiyo nan da suka yi na zo ne magana to bidiyo ya haddasa min bala'i har maman Haidar ta sa wani yaronta ya kira ni jiya da daddare yana barazanan idan ban sauke bidiyon a cikin akawun dina ba to shi zai zama ajali na zai sa a yanka ni zai sa a cutar da ni zai sa a yi mimme ni ba komai bace me nike da shi me na tara matsiyaciya maman Haidar ta tara duk abubuwan da take tunani za ta iya yi da ni duk wanda na dauke shi wasa ne kawai ya faɗa ne dan ya fargita ni ya mun barazana dan in sauke bidiyo nace mai duk abin da ya ga dama zai je ya je ba zan sauke bidiyo ba. To ni wannan abin ya riga ya wuce a gona domin har na kwanta na yi bacci na sai yau na tashi zan zo gurin neman abinci na tafi shago ina zuwa kawai sai na hawa saboda tun safe ma ni ban hawa ba sai ina hawa sai na tadda lambar da aka kira da ita jiya yanzu gashi an man voice an aje man voice ha guda biyu an ɗauko an yi screenshot ɗin wancan bidiyon da nai da voice an aje mu a gyan cin mutunci wanda tun da uwar da ta haife ni babu wani mahaluki da ya taɓa ciwo iyayena mutunci irin abin da abba ya yi wa iyayena ya ci mutuncin iyayena ya ci zarafin iyayena ni ma ya ci mutunci na haka ya ci zarafi na ya ce min karuwa ce ni ya ce min wulakantatta ce ni ya ce min yan zina ce ni ya ce gidanmu ma ba gidan tarbiyya ma ne billahi azim la ilaha illa huwa abba na rantse da girman Allah na rantse da soyayya da nake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan gidanmu suna son wannan rayuwa da nake ciki idan cikin farin cikin su suke so kar Allah ya bin abin da nake nema duniya wa lahira abba yau bari in faɗa maka ni ba yar masu kuɗi bace amma ni diyar malamai ce ka je ka binciki ni ina ne gidan mai wani gida na fito wani tsitson na fito ban fito gidan masu kuɗi ba amma na fito gidan masu tarbiyya wallahi ko jahili ya ga gidanmu ya san ba zai ce ni ban fito gidan tarbiyya ba amma ka ce wa iyayena mutunci ka ce wa tarbiyyar da iyayena suka bayar bayan barazana da kake min na rayuwa na kashe ni kai magana yanzu zaka kai ni ƙara zaka yi waye zaka sa a yi dameji na me halaka ta da kai abba na san ka ita wanda ta turo ka maman Haidar ita ya kamata ta fito ta yi magana a kaina saboda in ma magana ce ita ne akanta ne kuma akanta kuma ni ko a gabana ba ta gabana na yi magana akan ɗanta akan Adamu kun ce wa ina neman suna akan Adamu wai dan ya sani to na sani Adamu zai mu na san
Baba Adamu na san shi to wani sani zan mai na san shi a sanin mutumin kirki ne shi kuma mutumin arziki ne kuma ya san darajar mutane kuma dole za mu ci gaba da mutunta shi da sanin darajar da yawa mutane billahi azim la ilaha illa idan suna nake bukata dan Adamu ya sani ko kuma dan wai ta bakin ku ya faɗa wai in nemi suna in shiga cikin sai sani a fim idan dan fim din shi ne suna ko kuma idan dan ya sani a fim ne mai nagara ko kuma dan ya sani ya ban wani abu ne da zan yi tagin din shi wallahi duk bidiyo da ne akan Adamu ba na tagin din shi ban taba yin tagin din shi saboda ni ba sunan nake bukata ba kuma ni ya sani nake bukata ba nayi ne abin da fito daga cikin zuciyata ne saboda kai yanzu abba a ce kai namiji ne a ce maman Haidar matarka ce Haidar ɗanka ne abin da ta fito ta yi daidai ne mu ba zuwa muke muna faɗa a baki amma zagin mu ake ballantana ita da fito ta nuna zahirin abubuwan da ke faruwa a rayuwa dan na fito na faɗi gaskiya shine zaka dinga mun barazana to bidiyo ba zan sauke bidiyo ba amma abin da nake so jama'a su sani al'umma sani yan uwa na su sani masoya na su sani kai kowa ma ya sani har in wani abu ya faru da ni to ba wani ya turo wani abu ya faru da ni ba maman Haidar ne da wannan abba su ne suka mahalukin abin da ya faru da ni domin su suke mun barazana da rayuwata mama Haidar bata kira ni a waya ba bata yi mun voice ba bata ce komai a kaina ba amma yaron ta ne ko saurayin ta ban sani ba ya fito yana ta barazana da rayuwata kuma na san shi tare da ita confirm suna tare da kun ga haka nan ba zai zo tun shi ma ban da halaka da shi ba zai zo ya dinga ci min mutunci har ya dinga barazana da rayuwata ba yana magana zai kashe ni zai yi waye su suna da kuɗi suna da wayewa to abu duk abin da za ka je kai idan ka kashe ni kai duniyar zamanta za kai ko kuma idan ka sa an kashe ni kai duniyar zamanta za kai ko kuma ka kai ni a kulle ni ba gidan yari bane a tura ni gidan yari zan dawwama a gidan yari sai na mutu har abadan a gidan yari ba ni kadai bace na shiga gidan yari a duniya ba annabin Allah ma ya shiga gidan yari annabi wanda aka yi duniya da lahira dan shi ya shiga gidan yari kuma ya rayuwa gidan yari kuma ya fito a gidan ballantana ni wacece ni da aka kai ni gidan yari hazin damu wallahi sai dai aka kai ni gidan yari in yi takaicin an kai ni gidan yari saboda ban taba shiga gidan yari ba kuma ban taba kes din da zan ce yau wata matsala ya faru na abu amma ka sani duk abin da kai alau mai kyau kai alau mala kyau kai ka sani kana da uwa kuma kana da uwa kana da uba ko kuma kana da ƴa idan baka da ƴa ma za ka haifa kana da mata idan baka da mata za ka aura duk abin da kai ma uwar wani kai ma sai an wuta ka uwar kuma duk abin da kai wa ƴar wani ka rubuta ka aje kai ma za a yi wa ƴarka ko mu jima ko muna rayu ko mun mutu kuma wallahi akan faɗan gaskiya ne sai na faɗa akan Adamu adalci kuke mai ai ba adalci ke mai idan kishi kike ke ya kamata ki fito ki magana idan kina kishi ne dan nayi magana akan tsohon mijinki sai ki fito ki yi magana ki faɗa abin da ke ranki dan nayi magana akan tsohon mijinki in kishi kike ki fito ki faɗa ba wai ki sa wani yazo yana min barazana da rayuwata ba sai ki fito ki faɗa abin da ke ranki ina da amsar da zan baki yawwa to idan muka koma bangaren jaridu kuma bari mu fara da bangaren ƙasar Nijar sai mu ga meye za mu samu kana daga nan sai mu zarce kuma mu shiga wasu guraren jaridar Zinderbes ta rawaito cewa al'umman birnin da magaran sun bayyana jin daɗinsu kan matakan da hukumomi suka ɗauka na sauya tsarin zirga-zirga a hanyoyin da suka kewaye babbar kasuwar Dole musamman ta hanyar mayar da wasu hanyoyi zuwa hanya mai tafiya guda ɗaya domin rage cunkoso da sauƙaƙa zirga-zirga sai dai duk da wannan ci gaba wasu mazauna birnin sun nuna damuwa kan yadda har yanzu mutane da dama ba su fahimci yadda sabon tsarin yake aiki ba haka kuma baƙi da ke shigowa birnin domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum na iya shiga hanyar ba tare da sun sani ba lamarin da ke sa jami'an tsaro suke kama su tare da ci musu tara wasu daga cikin al'umma sun yi kira ga hukumomin birnin da su
ƙara mayar da hankali kan wayar da kai da ilmantar da jama'a game da sabbin dokokin zirga-zirga maimakon fara aiwatar da hukunci kai tsaye. Sun bayyana cewa idan aka ba mutane isasshen lokaci da kuma bayanai kan yadda tsarin yake aiki, hakan zai taimaka wajen rage saɓa doka ba da gangan ba, tare da tabbatar da cewa manufar rage cunkoso ta cimma burinta ba tare da jefa jama'a cikin wato ƙarin wahala ba. Wannan shi ne dai kamar yadda muke gani. Idan ko muka koma ɗaya ɓangaren za mu ga cewa rundunonin tsaro da na kare ƙasar Nijar sun samu gagarumar nasara a yaƙin da suke yi da masu tayar da ƙayar baya, inda suka kashe aƙalla 'yan ta'adda mutum 6 tare da kame wasu 'yan bindiga masu ɗauke da makamai a hare-hare daban-daban da aka gudanar tsakanin 7 zuwa 12 ga watan Yuni ta wannan shekara ta 2026. Rahoton ya bayyana cewa waɗannan nasarori sun samu ne sakamakon hare-haren da rundunonin tsaro suka kai a wurare daban-daban na ƙasar. A wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnati ke yi na murƙushe ayyukan wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma tabbatar da zaman lafiya da tsaron al'umma, haka kuma cibiyar haɗaɗɗiyar jagorancin ayyukan soji ta CICO ta jaddada cewa rundunonin tsaro za su ci gaba da gudanar da ayyukan sintiri da farmaki domin yaƙi da duk wata barazana ga tsaron ƙasa, tare da ƙarfafa matakan kariya a yankunan da ke fuskantar matsalolin tsaro. Idan muka koma har ila yau cikin rahotanni da suke da alaƙa da wato Nijar, a wannan jarida ta Zindabez za mu ga sun ce a ranar 16 ga watan Yuni ne shekara ta 2026 ministan ma'adanai Kanal Abarci Usman wato ya karɓi baƙuncin shugaban kamfanin Amurka K&D domin tattauna batun saka hannun jari da fannin ma'adanai da makamashi. Wannan ganawar ta gudana ne ta hanyar goyon bayan jakadiyar Nijar wato a Amurka Aishatu, inda aka mayar da hankali kan mayar da haɗin gwiwa da bunƙasa zuba jari a ɓangaren ma'adanai wato na Nijar. To Allah ya sa a wanye lafiya, domin ita Amerika mafi yawanci ba a yin abun arziki da ita, kuma ta yi farautan ta samu daman shiga cikin lamarin ma'adanan Nijar, ya sa har a baya ta kawo wai gudunmuwan kayan yaƙi da wasu abubuwa da suke da alaƙa da haka zuwa Nijar, wanda ake ganin kuɗinsu ya kai dala miliyoyin kuɗi. To Allah ya sa mu dace. Su dai Amerika dama koyaushe 'yan neman riba ne. A wannan jarida ta Zindabez za mu ga sun ce Turkiyya da Nijar sun ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin haƙar zinariya wato a Tera. A ranar 14 ga watan Yuni shekara ta 2026 ga watan nan, wato wata babban tawaga daga ƙasar Turkiyya ta kai ziyara wuraren haƙar zinariya, inda kamfanin MTAIC da kuma FB Group ke gudanar da ayyuka. Wannan ziyara na zuwa ne a matsayin wani mataki na ƙarfafa haɗin gwiwa wato na ma'adanai tsakanin Turkiyya da Nijar,
musamman wajen bunƙasa harkokin zinariya da inganta fasahar aiki wato na haƙar ma'adanai. Rahotanni sun bayyana cewa wannan haɗin gwiwa ya samo asali ne daga yarjejeniyar fahimtar juna da aka rattaba hannu a watan Oktoba shekara ta 2024 tsakanin ministan makamashi na Turkiyya wato da ministan ma'adanai wato na Nijar wanda ake kira da Kanal Usman Abarshi. Babban manufar wannan yarjejeniya ita ce ƙarfafa wato musayar fasaha, jawo zuba jari da kuma bunƙasa tattalin arzikin ma'adanai domin samun ci gaba mai ɗorewa a Nijar. A yayin wannan ziyarar magajin garin Damagaram watan Mansur Alhaji Amani ya halarci wurin domin shaida yadda aikin ke gudana tare da nuna goyon baya ga duk wani yunƙuri da zai inganta tattalin arzikin ƙasa da samar da ayyukan yi ga matasa. Wannan shi ne kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zindabel sun rawaito cewa wasu daga cikin al'ummar Nijar na kallon wa'adin mulkin marigayi Mahamudu wato Tanja da shekara ta 1999 shekara ta 1929 zuwa shekara ta 2010 a matsayin wani muhimmin wato zamani na ci gaba inda aka aiwatar da ayyuka da dama da suka shafi raya ƙasa da inganta rayuwar al'umma wato a birane da karkara. Ko da yake mulkinsa ya zo ƙarshe ne sakamakon juyin mulki amma har yanzu akwai wato 'yan ƙasa da dama da ke ci gaba da tunawa da irin gudunmuwar da ya bayar wajen gina Nijar. Bayan juyin mulkin ranar shekara ta 2026 ga watan Yuli shekara ta 2023 Janar Abdurrahman Chani ya karɓi jagorancin ƙasar. Tun daga lokacin zuwa yanzu wasu 'yan ƙasa suna bayyana ra'ayin cewa salon mulkinsa na nuna wasu wato kamanceceniya da na wato marigayi Tanja musamman ta fuskar fifita 'yancin kai da kare muradun ƙasa. Shin mulkin Tanja Muhammadu da na Janar wato Abdurrahman Chani na da kamanceceniya ko bai da shi? In yana da shi ku sa mana a comment section wato a sashen sharhi, idan kuma ba shi da shi nan ma ku gaya mana ra'ayinku. Idan muka koma nan za mu ga cewa Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamin Zin ya kai wata muhimmiyar ziyara zuwa ƙasar wato Libya a wannan Litinin inda ya gudanar da tattaunawa da Firayim Ministan gwamnatin haɗin gwiwa na ƙasar ta Libya wato a hedkwatan gwamnati da ke wato Tripoli. Ziyarar wanda ta samu rakiyar wasu manyan jami'an CSP ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Libya. A cikin wannan jarida ta Zindabel za mu ga sun ce ministan ma'adanai Kanal Abarci Usman ya karɓi baƙuncin tawagar kamfanin Karoop a ranar Litinin 15 ga watan Yuni shekara ta 2026 domin tattauna batun haɗin gwiwa a fannin ma'adanai. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa saka hannun jari da bunƙasa aikin ma'adanai a Nijar a wani mataki na ci gaba da manufofin gwamnati da inganta amfani da albarkatun ƙasa. Idan kuma muka koma cikin wannan jarida har ila yau za mu ga cewa gwamnatin jihar Doso Kanal Mejo Bana Alhassan ya ƙaddamar da jarabawan BEP ta shekara ta 2026 a ranar Litinin 15 ga watan
Yuni shekara ta 2026 a bana. Watan a bana ɗalibai 396 ne ke rubuta jarabawar a faɗin jihar kai, a wani mataki na kammala horon sana'o'i da fasaha cikin tsari da nasara. Har ila yau wannan shi kuma rahoto yana cewa gwamnatin jihar Difa, Janar Mahmudu Ibrahim Bagadoma ya ƙaddamar da jarabawar BEP a shekara ta 2006 wato a makarantar fasaha ta Difa a ranar Litinin 15 ga watan Yuni shi ma shekara ta 2006. A bana su kuma an samu ɗalibai 500 ne wato da 48 ciki har da 320 'yan mata ne ke rubuta jarabawan a faɗin yankin Difa, a wani mataki na tabbatar da kammala horon sana'o'i da fasaha cikin nasara. A nan kuma za mu ga cewa a ranar Litinin 15 ga watan Yuni ɗalibai 1,814 ne ciki har da watan 749 wanda suke 'yan mata suka fara rubuta jarabawan BEP wanda a makarantar fasaha da ɗan Kasawa da ke jihar Maraɗi. Jarabawar ta shafi fannoni daban-daban na sana'o'i da fasaha inda ake sa ran ɗaliban za su nuna watan ƙwarewarsu domin kammala matakin karatunsu cikin nasara. Gwamnan jihar Maraɗi, Kwamishina Isufu Muhammad ne ya ƙaddamar da jarabawar a hukumance. Har ila yau idan muka koma ma'aikatar ma'adanai ta Nijar ta fara gudanar da wani taron horaswa na kwanaki 3 domin ƙarfafa ƙwarewar shugabanci da inganta wato yadda ake gudanar da ayyuka. Taron ya haɗa manyan daraktoci daga matakan ƙasa, jihohi da kuma gundumomi tare da mayar da hankali kan inganta gudanarwa da samar da sakamako mai kyau a ayyukan ma'aikatar. Har ila yau za mu ga cewa gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya ƙaddamar da jarabawan BEP ta shekara ta 2026 a cibiyar horas da sana'o'i da fasaha ta CFPT da ke Agadez. A yayin ƙaddamarwan gwamnan ya buƙaci ɗalibai su kasance masu natsuwa, ƙwazo da gaskiya, yana mai jaddada cewa nasara tana samuwa ne ta hanyar aiki tuƙuru da jajircewa. Bayan haka ya ziyarci sassan koyon sana'o'i na cibiyar domin duba yadda ake shirye-shirye suke tafiya, ma'ana yadda shirye-shirye suke tafiya kawai. Gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya halarci buɗe zama na biyu na kotun manyan laifuka da kotun ɗaukaka ta Agadez na shekara ta 2026. A cikin zaman wanda zai gudana na tsawon kwanaki 12, kotun za ta saurari shari'u 25 da suka shafi mutum 51 da ake tuhuma a wani mataki na ƙarfafa gudanar da adalci da sauraron yanke hukunci a jihar. A wannan jaridar har ila yau suka ce ayyukan gyara tafkin Kangna da ke birnin Zindar na ci gaba da gudana domin daƙile matsalar ambaliyar ruwa da ake fuskanta a lokacin damina. Hukumomin da'irar birni na sa ido kan aikin wanda ake sa ran zai taimaka wajen kare unguwanni da ke kusa da
tafkin tare da rage illar ruwan sama a daminar shekara ta 2026. Gwamnan jihar Tilibiri Kanal Maina Bukar ya ƙaddamar da jarabawar BEP shi ma ta shekara ta 2026 a cibiyar horar da sana'o'i da fasaha ta CFPT da ke Tilibiri. A bana ɗalibai 533 ciki har da 213 'yan mata su ne ke rubuta jarabawa a cibiyoyin Tilibiri, Tera da Filin. Hukumomi sun tabbatar da cewa an kammala duk shirye-shiryen da suka dace domin gudanar da jarabawar cikin nasara. A nan ma za mu ga cewa gwamnan jihar Zindar Kanal Masallaci Muhammad Sani ya ƙaddamar da jarabawar BEP shi ma ta shekara ta 2026 a cibiyar horar da sana'o'i da fasaha ta CFT da ke Zindar. A bana ɗalibai 1,925 ciki har da 746 'yan mata ne ke rubuta jarabawa a cibiyoyi daban-daban na jihar. Gwamnan ya buƙaci ɗaliban su kasance masu gaskiya da ƙwarin gwiwa yayin da hukumomin ilimi suka tabbatar da cewa an kammala duk shirye-shiryen gudanar da jarabawar cikin nasara. A nan kuma za mu ga labarin Firayim Minista na Nijar Ali Muhammad Lamin Zin ya halarci bikin cika shekara 84 na haihuwar tsohon shugaban ƙasar Nijeriya Janar Abdulsalam Abubakar da aka gudanar a Abuja. Ya wakilci shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani tare da jagorantar tawagar Nijar zuwa bikin, wanda ya zama wata dama ta ƙara jaddada dangantakar zumunci da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Najeriya, ƙasarmu ta gado. Zindar Base ta rawaito cewa ministan ma'adanai na ƙasar Nijar Kanal Abarshi Usman ya gana da tawaga daga kamfanin Gobix domin tattauna shirye-shiryen kafa sabuwar yarjejeniya da za ta ba da damar sake fara aikin ma'adanai ganawar ta zo ne a cikin manufofin gwamnati na ƙarfafa ikon ƙasa a fannin ma'adanai tare da tabbatar da cewa albarkatun ƙasa za su amfani al'ummar Nijar cikin adalci da daidaito. Har ila yau ministan ma'adanai na Nijar Kanal Abarshi Usman ya gana da tawagar manyan kamfanonin Turkiyya OYAK da FP Group domin tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Ganawar ta gudana ne a matsayin ci gaba da sakamakon ziyarar aiki da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya kai Turkiyya, inda aka buɗe sabbin damar haɗin gwiwa a fannoni daban-daban na tattalin arziki. Da wannan rahoto za mu ce muku